Jaruma Rahama Sadau ta taya 'yan Najeriya murnar zagayowar ranar Independence. Sannan kuma ta saka challenge inda mutum zai yi bidiyo da kayan al'adarsa sannan ya yi Happy Independence da yarurruka guda 3 sannan ya tura musu za su tsaya su tantance wanda ya yi nasara a wannan challenge ɗin. Grand style. Are you ready for the merriment coming your way? Na zo muku da garabasa. Make a video of yourself in your traditional attire, be it Hausa, Igbo, Yoruba, Fulani, saying I love you in 3 different languages. And don't forget to use the hashtag #MyNigeria, and I would select winners randomly. Let's go! To all my Nigerians, happy Independence Day. As we celebrate Nigeria at 64, I am wishing you a joyous Independence Day filled with pride, love, and happiness.